wabarakatuhu. Yau ne farkon zuwan ku a wannan channel mai albarka mai suna Daisu Dan Hausa TV. Za ku fara yi mana subscribing a nan, sannan kuma ku yi mana ƙararrawa a nan ga. Sannan kuma ku yi mana liking a nan domin samun sababbin fina-finai daga fassarar Al-Hussein Sultani Algaita. To yau fim ɗinmu na yau duk ɗan kallo yana buƙatar domin ya tsaya kalli wannan fim ɗin da mun kawo muku. Yadda za ku yi ku sauke wannan fim a wayoyinku, za ku fara tausa a ƙasan description kamar haka. To a nan ne mun kawo muku ainihin link ɗin bidiyon da mun kai yau. Kar ku manta dai kalmar ta subscribing sannan kuma da ƙararrawa. Ta haka za mu dinga kawo muku sababbin fina-finai kuma da mu yi ƙarfin gwiwa na kawo muku fina-finan ɗin. To a nan dai link ɗin bidiyon ɗin yau mun kawo muku shi a ƙasan description kenan. To da zaran kun danna wannan link zai tafi da ku zuwa Google Chrome application Mega. To a nan za ku danna. Bayan kun danna a nan zai yi searching da ku ya tafi da ku zuwa Mega. To kamar haka yana ta searching kenan zuwa application Mega. To wannan shine application Mega kenan. To a nan ne mun kawo muku shi film ɗin. To a nan za ku iya kalla kuma a nan za ku iya downloading film ɗin. Nan aka rubuta telechargement. To nan za ku iya downloading kuma a nan za ku iya kallon shi film ɗin da mun kawo muku. Kar ku manta a kowace rana za mu kawo muku sababbin fina-finai fiye da fim guda ɗaya, guda biyu, guda uku. Kar ku manta kalmar ta subscribing sannan ƙararrawa. Nan wurin kalla ne, nan kuma wurin downloading. Kar ku manta daga wannan channel mai suna Daisu Dan Hausa TV. Sannan za ku iya sharing ku tura ma abokanku domin su ma su samu damar kallon wannan fim ɗin.